kullu nafsin za'iqatul maut, walau mutum yana so walau mutum baya so, idan lokacin mutuwa yayi sai ka yi, wallahi sai ka tafi, ko kana so ko baka so sai ka tafi. Walau mutum ya maka sharrin mutuwa, walau a'a ya maka fatan karka mutu, wannan da aikin banza ne, in lokaci yayi sai ka tafi. To masu raɗe-raɗen Aisha najamu ta rasu, Aisha najamu ta yi menene abu dai gashi na dinda ta gani hauka nonsense a social media, cin kai iri-iri. An ɗauko hoton Naziru an ɗora akan dan a tabbatar watan ma kaga mutuwar ma da gaske ne kuma ƙarya ce. An ɗauko hoton bidiyon Sadiya Haruna wanda lokacin da Allah ya ji rai Saratu Gidado watan Daso ta rasu, sai aka ɗauko hoton Aisha najamu ana tura ta a keken guragu. Wannan kai kana ganin dai kana da hankali ma kana da basira ka san me kake yi, ai ka san cewa a wajen location aka yi wannan bidiyo din na fim ne, wai tana wani haka a zuwa ma ga irin yanayin kalan mutuwan da za ta yi. To insha Allah ku za a dace kuma za a yi mutuwa mai kyau. Aisha najamu da yardar Allah za a yi ƙarshe mai kyau rafar ma'annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma masu neman views da kuke irin wannan hada koko da giya, kuke jagulan ku hada can ku yi hada wannan ku hada wannan, ku dauko hoton wannan jarumi ku sa, ku dauko hoton wannan jarumi ku je, idan halin ku ne ku je ku yi ta tayi, Allah shirye ku. Irin wannan ba shi da amfani. Murnar mutuwa in ma kana fatan ko mutum ya mutu ne, murnar banza ce. Kai ma ba barin ka zai a duniyar nan ba, sai ka tafi. Haka zalika ma idan baka so mutum ya mutu, baka isa ka hana ba, in Allah ya so karba abinsa, ko ba haka bane. Ai abu ɗaya ake tsoro, mutum ya nuna maka shi cikakken makiyinka ne, cikakken makiyinka ne shi, to ya maka fatan ciwo ya same ka, ko ya maka fatan wani ibtila'i na hau na bala'i na masifa ya same ka. Amma ni dan ka yi postin na mutu, ko dan ka mun fatan Allah ya sa in mutu, wannan yayin banza ne, ya zama harara a duhu, ko ba haka ba, ya zama kuma a banza, wai kirari gidan kurma. Yawwa, saboda haka mutane 'yan social media ku kun tabbatar wannan mutuwar idan da gaske ne, kafafen yada labarai da suke dora labari na gaskiya kun tabbatar da tunin sun yi posting. Haka kuma za ku ga manyan jarumanmu, iyayenmu da yayyenmu na cikin kanniywood, za ku ga duk sun yi posting, za ku ga abin ya ɗauki kwarami. Da Allah ya ji rai Saratu gida da ta rasu da su, ai kun gani lokaci guda kowa ya sani. To haka aka zo aka wa Aisha Aliyu tsamiya ma kwanaki, ita ma haka kawai aka je aka ɗauko wani hoto, ko na uwar wace ce ma aka je aka ɗauko wani hoton bidiyo na shirme na hauka, ita ma aka zo aka saka. To idan ka duba wannan postin ɗin da aka yi na cewa Aisha najamu ta rasu, to ka jibi wancan bidiyon na wannan mara lafiya, dan shi ma kana gani na acting ne, na location ne, wajen shirya fim ne, ba wai na gaskiya ba ne, na ƙarya ne. To saboda haka masu irin wannan halin ku daina. Dan ni ma haka aka yi mu wannan ƙaryar last 2 years ne ma aka yi mu wannan ƙaryar. Mutane suka dinga kira na aka ce Abubakar Kilina jarumin wasan barkwanci na kanniywood, Allah ya masa cikawa. Ba zan taɓa manta ba, ranar Juma'a ne, na yi alwala lokacin sallah yayi, zan tafi masallacin Juma'a. Wannan ya kira waya, wannan ya kira waya, ya tambaye ni wai dama kai ne wane ne kaza kaza, sai a ji muryata, wannan a kira sai a ji muryata. Can shi wannan dan uwa abokin aiki Kilishi da muke aiki da shi, shi ma haka aka dinga kiransa, wai abokinka ya mutu Kilina, Abubakar Kilina ya mutu. Ya ce to da shi yana so ya postin ma ya karyata abin, sai ce bari ya kyale su ci gaba su ta yi. To mutane ku daina irin wannan, dan Allah dan Annabi, zan zaka nemi views ɗinka ka rika neman shi da wani abu wanda zai ilmantar da mutane, wanda zai sa mutane su karu da wani abu. Ba wai zaka nemi views bane da abin da zaka
rikita hankalin mutane kuma masu kallo ku rika dan ankarewa da wani abu mana, a rika wayewa, ya kamata a waye. Idan ka ga abu in na gaskiya ne ka sani, in ka ga abu na ƙarya ne ka sani, ka gani. Har hoton wajen fito da gawar marigayi Allah ya ji kansa darakta namu Aminu S. Bono, har da shi aka haɗa wannan jagulan din ina ganin kafafen yada labarai, Facebook, TikTok, abin da ya shafi Instagram, din na ga wannan ƙaryar da aka yi. To Aisha Najamu bata mutu ba, Aisha Najamu tana nan da ranta. Aisha Najamu sai ƙara ƙoshi ma da ta yi, da kuma lafiya da ta samu, da kuma haske da fresh da ta ƙara yi. Kuma masu cewa ta mutu, to kwananta bai ƙare ba, Allah bai so ba tukunna. Kuma wannan kalma da kuka faɗa a kanta, nisan kwana kuka ƙara mata, nisan kwana kuka ƙara mata. To Allah ya wadace mu da lafiya. Dama shi ɗan fim ya riga ya saba da ganin irin wannan kwarami. Ɗan fim dama ai maka sharrin mutuwa ai ba bakonka ba ne. Yawwa haka zalika 'yar fim ke ma ai miki sharrin mutuwa ba bakon abu bane a wajenki. Kina gidan mijinki malami lafiya, kina zaune da mijinki lafiya, za a yi ƙarya a ce wancan aurenta ya mutu, ko kuma a yi maka ƙarya a ce ka yi accident, ko kuma a yi ƙarya ne gashi nan kala abin da ya shafi daga jarumanmu ya shafi har mawaƙanmu na kanniywood ga baki ɗaya. To Allah ne ya sauwaƙe. Maziga makwangwara masu zuwa layira da kokon dambu a hannu, sai ku ci gaba da yi, ku je ku yi ta yi, mu ku je ku yi ta cewa mun mutu, ku yi ta posting, ku yi ta ƙara mana kwanaki. Kuma muna fata insha Allahu Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu ci arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, ƙarya ne Aisha Najamu bata mutu ba. Aisha Najamu tana nan da ranta ras, ras. Najamu tana nan sai fresh da ta ƙara yi da ƙiba. Masha Allah, la haula wala quwwata illa billah aliyal azim.